Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai, amar Allah, jakan Allah. Assalamu alaikum. Kai da Allah wari. Ina an dana ga sai. Assalamu alaikum jiya. Kai, ka nemi wuri ka nemi waje ko ka zauna. Kai wani mai shaya domin yadda aka saba kawai. Ke to ba da mu zauna ga nan zuwa. Abin da ke raina na faɗa shine cikin buri basaraki yakin zamtilo kina bai wasu Risho. Malam. Kan ka zuwa mun a kofin nasu. Kofi na nake yawo mai dan malam. Ban gane ba to kai. Me kake nufi kenan? Ba zai sha bar kofi na nake yawo malam. Zuwa mun a kofi na. Ba ka zuwa mun ba wannan fa. Gwar kebirin kai. Hey malam mai shayi da Allah ka san shayin ka gishiri ne amma ka zo ba mutane. In gane gishiri bane me kake? Ba sha da gishiri. Allah malam ka riga ka san da zafi maimakon ka ce in daga ma shi ko za ka zuwa ni ka ga mu ka je ko da baki da aikin ba. Allah malam aishin za ka sha gaja tun tare kake ta na da rigima a gurin nan. Wannan malam ka san shayin naka lafiya. Bai Allah. Na jona mutane ku kai ni gindin famfo. Ka ga mana zafin kai naka a gida kake mu waje muke fita mu je mu samu din.